Aminu J Town, Aminu J Town, Aminu J Town, wanga magana, wanga message kin naka ne, wanga sakon naka ne Aminu. Maganan da kai kan shugaban kasar mu kace abokin wani fasiti ne. Wannan mu ne ka zagi shugaban mu. Ka hito ka bada hankuri Aminu J Town. Mu TikTok ba kafan mu bace ba gidan mu bace, ba mu TikTok, ba ruwan mu da harkar TikTok. Duk sojin da kaga hito yayi TikTok, in ka saya kan lura ba banza ba, fi sabilillah. Ni ban yin TikTok amma abin ya taba ni. Ya taba ni sosai, kasa sai na hito na yi magana. Dan na san babu ta inda zaka samu sako in ba ta nan wanga hayya ba. Ka hito ka bada hankuri shugaban kasar mu ka zaga, ka ce aboki wani fasiti ne. Aboki wani fasiki ne, in shi fasikin shi ya gaya maka shugaban kasan ba mai girman kai bane ba. Shugaban kasan mu duk wanda ya zo nashi ne. Mun yi sibirkin akwai lokacin da suka taɓa zuwa sun zo wurin shugaban kasan mu, inda wurin shugaban kasan ne bai ma ko kallon su bai ci zai can a tare su, amma saboda shugaban kasan mu ba dan girman kai bane ba. Mutum ne mai saukin hali, duk wanda ya zo ganin shi zai yi. Almajiri in ya zo yanzu in ya ga dama yana ganin shugaban kasan yana ganin shi, saboda bai da girman kai, na kowa ne. Shugaban kasanmu na kowa ne. Kwanakin baya yan bori sun an ce mun gaito yan bori, ƙarya ne. Shugaban kasanmu na kowa ne. Yan bori sun zo kuma shugaban su ne dole su zo wurin shi. Kai ba yan bori ba, ko aljannai in za su iya hitarwa wallahi muna zuwa su zamna, ko shaidanu suna zuwa in dai na kasa ne sun ce suna so su ga shugaban kasa, mu muna kai su gane shi. Ka hito ka ce wannan fasiti, ka ce abokin shugaban shi yace maka, in shi yace maka haka nan shi ma akwai tashi tana zuwa baya. Amma Aminu J Town, abin da nake so da kai bidiyon ka hito wannan magana ka yaye shi, fi sabilillah Aminu J Town ka yaye wannan maganar. Wallahi mutuwa zamu yi, wallahi wurin Allah zamu koma, wallahi mutuwa ko lokaci yana tare da mu. Wanga bidiyon da ne tafiyatar shine bidiyon na karshe, ban kare wani bidiyo. In na hito na yi zage-zage na ga abu na can, in na hito na yi magana alkhairi na ga kaya na can. Wanga bidiyon ku yi partajen shi har Aminu J Town ya gane shi, don Allah ku yi partajen shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina muku fata alheri, fata ana cikin koshin lafiya. Barkanmu da wannan dare na Alhamis, alheri ne ke cikin wannan dare. Allah mai rahama mai jin kai ya sarrafa da dukkanin alkhairin da yake ciki, aka san haka Allah kama kan sha maka da Qur'ani. Ina wa lokacin musulmin duniya fata alheri, fata ana cikin koshin lafiya. Kun ga wa'annan mabaratan billahi lillahi su bar biya su suke ƙara haɗa wata sabuwar fitina ma tsakanin shi Alinu da 'yan Nijar, sannan kuma suke neman wata maganganu na wani zage-zage da zai iya ƙara kacibewa a saman TikTok. Wallahi wa'annan mutanen banza ne. 'Yan Nijar tun da kun ce kawai kai shigo ƙasa ko kawai kai shigo ƙasa ku rabu da su kan ku ta yi harkokin kun ga wannan billahi lazi ba mutanen kirki ba, yan asara ne wannan. Wallahi 'yan neman kuɗi ne kawai. Kun ga wannan TikTok din wannan abin da ake samu, uban kowa kita ya aikin wahala ta ya nemi kuɗi ko suna nan saman TikTok suna iya shege wani celebrity na banza yin iska. Wallahi kuwar biya su. Wai suna magana wai Alinu celebrity in ya zo Nijar ya ka daraja, uban wa gaya ma ya kawo ta daraja, ya kama su a daraja. Mu yanzu habban mu da wata daraja sai Alinu ya zo Nijar, in ba dan tsaba kore na mana ma wayo yan iska. To in yana da daraja yayi magana mu a daina kashe uwayen ku, a daina kidnapping din uwayen ku mana. Ai daraja gari shi ko ce in ya zo din da yana da daraja, an ce celebrity ne a duniya wanda aka sani. To idan Allah ya yi da daraja nan da yake da ita a ƙasar, in shi dan daraja ne, ku sa shi gaba da Allah ya daina yin kidnapping, a daina kama matan ku, a daina kama kiyan ku, a daina sa kuɗi akan bayan Allah wanda ba san hawa ba san sauka ba. Ya wannan nan celebrity ne shi na kirki. In iska kawai yan neman kuɗi kuna ta mawari ku tai can ku tai ku yi bara a wurin shi. Kawai jira suke yawan kirayi su da abun da suka yi ya hallashi sai biya su, kana ga akan kuɗi. Yawan mallan mutanen billahi da akan kuɗi, wa'annan mu da kuka sa akan kuɗi wallahi sai su kawo wayan su ma su badda akan kuɗi. Allah
ba ɗiyan kirki ba ɗiyan arziki ba ne. Yanzu an di wannan abun an yi shi tun shekaran jiya yan Nijar sun ce dan alinu nan kai zo kasar su shi kenan kai iya zo ba a so ka ga su sun komo suna da kawo su maganganu wani celebrity ina ruwan celebrity ko shi ya ga mu celebrity ina ruwan mu da shi tun da ya ce bai san mu bai zan wani ba zai zo Nijar ba wanda ya isa da shi ma kai ya zo wanda ya zo ma ya isa da shi ya kuma to mu ma mun ce ba mu san shi sai mi mun ce kai shi ko kasan ko kasan ko shi ce ko kasan ko ku ce ko ku iya da kasan ku sai ku iya da kasan ku kuna da wata wani ka ga bahaushen Nijar Najeriya bahaushen Najeriya kai a Najeriya babu wani bahaushen da ya taɓa shugaban kasa a gwamnonin nan da ake yi wani wasu kamar suka ɗauki wajen kanan nan babu wani bahaushen da ya taɓa yin gwamnan Kano ba duk Fulani suke yi kuma duk wanda ka ji an ce an kashe ko an tare wani bahaushe ne ke gari sai saboda mu ne mutanen banza su ne a sararru da wasu san ciwon kansu ba yau amma kana ga duk kun kaji an ce an kama wata ko wani ko bahaushe ce aka kama Najeriya da kaji an kama dan wani dan bahaushe ne aka da kaji an ce an kama uban wani uban dan bahaushe ne aka kama kidnapping da wannan amma a'a babu waɗanda su ci mutunci sai akan mu Hausawan ne da muka yi kama da su in wannan magana ba gaira ba su tun shi uban kirki ne ko kuma wani celebrity a duniya wanda aka sani dan Allah ku yi magana yayi magana da Allah ne kidnapping ban kowa kuta kowa ta yi sana shi kasuwanci ilimin shi ta yi kasuwanci shi ba shi kenan ba kowa ta yi noman shi wani ta yi karatun shi amma kai da baka da daraja a ƙasar kama kai in ba haukawa nan dan bahaushe kai da daraja kama baka da daraja a ƙasar ka amma ba kai da ba samu ka zo kuri mun kwakwalwa wani celebrity ina ruwan celebrity shi ta yi kasar shi ce ta yi celebrity shi ba shi kenan ba sai miyo kasan mu ce muka ce kai ya zo to akwai mai sashi zo har wani yana cewa ka biyo shi kai ka zo ka mun yazo kai ka zo man yanzu an sa ranar sadaka ka billahi la ilaha illa duk shegin da yace zai shigo gaba ya shigo da me mu bagayar wasa ba shan mu lafiya ka dai bayan mu ce muka ce kai shigo ka san ko wani ce ko ta ko mu ce kasan mu ce ba mu muke da ikon da mu muke da izinin da mu muke da gadin da ko kun taba ji mun ce mana gadin Najeriya kai din Najeriya kai bahaushe gadin Najeriya ma da bakar shi ku zo kuna damu duk wanda ga nuna iska wallahi babu wani cikakken mai babu wani cikakken mai tsaya a rana ɗiwo da zai yi ma Najeriya ta wallahi babu yasa suke ganin tubutun ba kai da wasu yo wanda bai ma ushi ma yaki ma Najeriya ma kanta assalamu alaikum ya ai furtaji wallahi ba mu san zagi-zagin nan Allah ba mu san zagi-zagin wannan celebrity wannan yin iska na banza su suke jaya mu su suke sa muna yin wani abu ba gaira ba sa wannan TikTok in na jaraba ma daga na shiga sai ya bani irin wannan celebrity na banza da yin iska wani matsiyata sakar ruwan nan san ciwon kansa kai ka tana cin a turki ana wa ma abiya kuɗi da kai mun ka zo nan kana damun ba gaira ba sa kuna damun ba gaira ba sa salamu alaikum wani wannan wallahi ku barbi ya zuwa nan yan tambili yan iska da mutanen banza na kan kuɗi wani ba abin da ba sai duk wani wasu su ma da su ake kama uwayensu ake ta ake na saboda su samu kuɗi su duk da gwiwan su da hannu ake kama uwayensu sauran celebrity ba da kuwa muke wa'annan da suke haihuwa suke iskanci a ta su muke ba da kuwa muke sauran saboda a maganganun kuma wasu mu ku sa mu da ku sa wa sauran celebrity kuma ba ciki saura kuma sa kuma kuna nan kuna aikin kuna Allah yana gani masu taimako suna nan suna yin taimakon su amma wa'annan diyan rara wa'annan yin iska wannan da su wannan su wani waye wannan mun ci ko yin iska yawa ku ya kuri wallahi zagi nan ban mu so ne muke yin shi wallahi saboda suna damun mu ne kawai to mun ce mutum kai zo kasa mu to kasa kuma wani ce to kai raba sama ku dame mu har kai raba sama